Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan wana masu albarka. Insha Allah a cikin wannan bidiyon kamar yadda kuka gani a title za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin ku gano passphrase ɗinku ko kuma seed phrase ɗinku na MetaMask, saboda yanzu ana gab da yin ainihin sakan ma kowa abin da yake da shi na 25% na abin da ya mining ko kuma ya holding na ainihin wato satoshi, ko da aka fi sani da wanda aka fi sani da DAO. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon. Da fara za ka fara neman manhaja ka ta ainihin wato MetaMask kamar haka, sai ka shiga cikinta ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, bayan ka shiga daga cikin MetaMask ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba, za ta buɗe maka daidai wannan fuska kamar yadda take buɗe ma kowa kamar haka. Bayan ta buɗe maka, yawa za ka ɗan jira shi kamar haka. Bayan ya buɗe maka, abin mafi muhimmanci da za ka yi sai ka jago daga nan sama ga wasu layuka nan guda uku daga gefen hannun hagu inda aro ɗin ne yake, sai ka shiga wurin kamar haka. Bayan ka shiga sai ka jago daga nan ƙasa ga wani ne na karo da setting, sai ka shiga wurin. Bayan ka shiga wurin na karo da setting, sai mu zo daga ainihin ƙasa, daga sama ga wani inda aka rubuta security and privacy inda aro din ne yake, sai ka taba shi. Ok, bayan ka taba shi zai dan yi sacin nan su 'yan mintota kamar haka. Ok, bayan ya sacin ga wata alama nan da zan nuna maka ga tanan wurin daidai inda aro din nake, anan za ka ga ainihin passphrase ɗinka wanda kai saving ko kuma wanda ka manta baka yi ainihin wato abin ga ɗinka ba, baka kwafe su ba. Dole za ka gan su, za ka ga ya rubuto maka su guda 12 ne a nan wurin. Idan ya rubuto maka suwa sai ka je ka samu littafi da biro ka rubuta ka kwafi inda ka san ba wanda zai taba maka, ko kuma ka save nasa a email ɗinka ko kuma a wani wuri. Kun ga daga sanin ya rubuto ko? To wannan shine hanyar da ake bi domin a gano passphrase ɗin da aka ajiye a cikin MetaMask. Na gode. Kada kuma ta ku danna mana alamar like da alamar subscribe na ƙararrawa. Mun gode.